Hili cha kwanza, sheshe za hili cha kwanza, ustadha za hili cha kwanza, amako makoro kwa abanda yelewa katani muslimi na kuni dara alewa na gaba dara yama dara kwa nyeri ya dafiche la iwa Ita ce ta hada kanku domin a cikin sunan manzala babu ra'ayi babu yayya ga wani ra'ayi kai kodar take kamar yadda muka faɗa tarattukum ala mahajjatil bayda'a haka annabi ya faɗa a hanya ta fara kal na barku lailuha ka naharuha daranta kamar ranarta ma'ana yadda kake iya gane ni a cikin daren sunna ma kana iya gane komai la yazigu anha illa halikun ba wannan yake karkacewa daga layi na sai wannan yake tozartacce halakacce wanda ba dan albarka ba fa inna islam lallai shi musulunci katta kafara bi jami'i madarib al-khalqi in tamassaku bi mabadi'ihi musulunci ya lamun cewa ko wani irin matsayi ake takawa musulmi zai iya takawa in an riko da ainihin mabadi wato tushen sa na farkon sa ma asalin sa tushen sa da yake qur'ani da sunnar manzon Allah in ka rike wannan duk matakin da ake takawa to Allah sai ya kai musulmi wurin kar ka dauka sai kai shirka za ka samu shugabanci kar ka dauka sai ka saba manzon Allah za ka samu layin kai kai kar ka dauka sai ka koce annabi za ka yi wasa da hankalin mutane wallahi jiya nake jin wani abu jiya nake jin wani nake jiyowa ba ji ba jiyowa ba ji ba jiyowa bayin Allah wallahi daga nesa nake jiyowa ba sai da neman mamaki dan Hausa sun san jiya jiyowa akwai al-istima'u akwai as-sima'u Hausa sun san bambancin wannan duka kamar yadda Larabawa suka bambanta na san Hausa ma sun san ji sun kuma san jiyowa to nake jiyowa wani mutum yana sukan dara'il khairati kuma ana masa kabbara a cikin wannan a cikin radio dara'il khairati wanda yayi dara'il ya fi ka yafi babanka ya fushe shinka malamai ne fa waliyai ne fa bayan Allah ne fa kuma kar ka manta tinkan a yafi kakanka aka rubuta shi amma yanzu zancen da ake yi duk malamar da suka karanta da kai masu gano ba daidai ba ne sai yau dan Allah akwai adalci muka masa kyakira dan girman Allah akwai adalci waye an ce masa salatin annabi to kifi ne dole sai iya siga ne za a yi da shi wallahi mala akwai rashin adalci a cikin mutane abin da yake daukar mutane ka ba magoya baya kurun adadin masoya yake jan su kawai suke fadawa rami wallahi adadin magoya baya da yawa yana hallaka mutane a cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana addu'a wani lokacin ma ka amai da shi mashhuru mutum da za a dinga zuwa ana kana ganin sa a matsayin wani kuma yana yin addu'a akan kansa kai ya dinga ganin girman kansa ya dinga ganin sa ka dan karami la ilaha illallah yanzu ma a Qur'ani an sauke da la'ilu a hadisi an sauke da la'ilu a kaza an sauke da la'ilu har ma ga mata sarkar rayuwar su sauke da la'ilu khairati musayyo kuma a ce akwai adalci za a shiro irin wannan tsarin kuma sai an san hadin kan mutane irin wannan layin ai ko rayuwar ka kanka kari ba ka san ta fara rayuwar ka tayo rayuwar ka kanka kun gale ta kullum ba ta addini ba ta mu'amala ce da kullum kai wallahi ka san ta fara rayuwar ka tayo ko ma kullum baya ake yi kullum baya ake yi da a ce magabata za su dawo su tada magabatan mu ne yanzu haka muka baku haka kuma su yanzu sun tsufa suna kallon mu kawai kallon suke haka muka gaya muku nan gaba ka amma ma zamu za mun girma zamu iya gaya mutanen mu sai na kuma kiyaye muku to kuma da Allah kuma da labarin wannan za a haifa nan gaba fa su kuma za su ce na bayan su malamai ai ko kan kada kai kware da gaske wannan da duniyar wata abace sau da yawa akwai lokacin da in ka tare za ka yi wa'azi ko za ka ja hankali sai ka rasa me za ka ce da mutane
watakila wanda kasa zake wa azuma malami ne har ka gama wa'azin ka tun daga farko har ƙarshe abin ba wani bakon abu za ka gaya wani kowa ya sani wannan sanin muna jin cewa zai kai mu ga sirrin mun dira ba aiki wallahi a tallahi idan mutane suka yi ilimi kamar yanzu nan da ilimi ya karu ya yi bugu ni ba in ga ana nufin cewa ilimi na baya fi ne ne ya fi na baya bane amma dai ya bugu da an tsuke ilimi sai iya gida kaza da gida kaza da yanzu kuma ya bugu kowa yana da ikon yin ilimi bayan Allah a yi iya ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen yaya za a yi ka ji ka ƙoƙarin haɗa kan mutane ta yadda kake ƙoƙarin haɗa kanka da mutane ba shiga da fita tsakanin mutane wajen lalata su don addini ko siyasa ko rayuwa ba Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi tarahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a Allah ya ce alƙawari ne Allah ya yi Allah ya yi alƙawari ga alladhina amanu wa amilus salihati ga mutanen da suka yi imani suka aikata aiki na gargari la yastakhlifannahum fil ardi zai baida su khalifofi a ban ƙasa zai baida su jagorori a ban ƙasa kama sakhlafa alladhina min qablihim kamar yadda yayi shugabantar da wanda suka wuce kafin su wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum kuma dai tabbatar musu da addinin su wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum kuma dai tabbatar musu da addinin da suka yadda da shi na addinin musulunci din nan wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim kuma Allah zai canza musu bayan tsoron su amnan su zama suna da aminci a wannan aya mai girma mu kalli inda tsarin ta yake idan muka kalli ayar Allah ya ce yubaddilanna min ba'di khawfi al-amn min ba'di khawfi al-amn ya ce wa la yubaddilanna hum min ba'di khawfihim amnan Allah zai musanya musu bayan jin tsoron su rashin kwanciyar hankalinsu amnan da kwanciyar hankali da aminci amma idan ba ka suna ba na san ka yaushe zan samu nutsuwa da kai yaushe za ka samu nutsuwa da ni idan ba na haɗuwa da kai mu dinga gudanar da addini na ibada ko na siyasa ko na kasuwanci ko na mu'amala ko na auratayya ko na wani shiga da fita ni ban yadda da kai ba kai baka yadda da yaushe kuma tsoro zai bushe da gurinmu ya abudu ne la shirku ne bisha sabota wani kadai ba tare da sun mun shiki da komai ba kisa ma ran ke sa wa wa'du llahi la yukhlifu alqawrin allah dai baya tashi wa idza kana muslimu laqad ta'akharu idan musulmai sun ga jinkiri cikin wannan abin da aka ambata musu cewa za a ba su shugabanci a ban kasa za a cire musu tsoro za a kawo musu aminci za a kawo musu walwala za a kawo musu karuwar arziki idan sun ga jinkiri fal illatu minhum matsala daga wurin su take matsala daga wurin su take fal illatu minhum matsala daga wurin su take ba daga wurin Allah bane ba la min wa'dil ilahi ba wurin ainihin wato alƙawarin Allah ka samu wannan matsala ba wa qala fi ayatin ukhra a wata aya daban Allah ya ce walan yaj'al Allahu lilkafirin 'ala al-mu'minina sabila sam Allah ba ya sanya kafirai akan mu'minai ba ya daura kafirai akan mu'minai duk yadda za a je duk yadda za a dawo mu'minai su ne kan kafirai te da ai zuyin dan wake na sama ya dawo kasa na kasa kuma ya koma sama na sama kuma ya koma na sama ya dawo kasa na kasa ya koma sama idan an yi wannan juyin dan wake din sai ke ta fal illatu minhum nan ma illa daga wurin su take la min wa'dil ilahi ba wurin alƙawarin Allah wannan illa take ba Allah baya ta da alƙawarin sa in yayi wa wa'dil lahi la yukhlifu Allah ba ya sama to
wato kira ga warin Allah baya saba wato yadda za a yi fa in wajadu ilaina aw ila ba'dina idan mun samu illa a wurin ko wurin wadansu mu fal illatu minna aidan dadare illa a wurin mu take la min wa'dil ilahi fal kitabul ladina daga bi hadal wa'di wato littafin da aka rubuta wannan alƙawarin da Allah yayi ya sa hannu mana a cikin izza da buwayansa ya rubuta ya sa sitam la yatihil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzil min hakimin hamid barna bata hibuwa cikin alqur'ani ko ta gaba gare shi ko ta baya gare shi shi Allah tabaraka shi alqur'ani saukacce ne daga hakimin mai hikima hamidin abin yabo ashe ke da tunda Allah ya riga ya rubuta shi ya kuma yi simatin baki babu abin da zai shiga ba abin da zai fita to idan ka samu sabanin abin da yake ciki illa ko ka shigo da ita ayyuha al-ikhwa ya yan uwa musulmi innal islam la yasbu illa bi shartaini musulunci baya inganta sai da sharadi guda biyu al-asasiyataini su kuma wannan sharadin su ne jinshikai guda biyu kuma al-aqida wa shari'a da aqida da shari'a wala budda min i'lan ash-shari'a aqida afwan ba makawa sai ka bayyana aqida aqida sai ka bayyana ta aqida wala duka aqida mu gaba da la ilaha illa muhammadur rasulullah sai aqida gaba da la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sai aqida ta farare haka take ta jajaye haka take ta farare ta magake haka take ta yada ce baba kawai sai an bayyana aqida ay Allah sai kulu amanna billahi ku ce yanzu an bayyana ta kowa yazi mun yi imani da Allah shi yasa ma idan mutum zai karɓi musulmi sai ya furta ta ba a yarda da masu taqiya ta imani taqiya ta imani ba a yarda da ita wani mutum ne kawai yazo ya cikin arnanci ya tashi yazo kawai yayi taqiyar imani a zuciya ko azabin annabi Sulaiman an samu Asim bin Barha yayi to a yanzu ba a yarda da irin wannan yanzu kawai sai ne idan kafi ba zai iya bayyana musuluncin sa ba kuma yaje ya karɓi musuluncin to sai yaje ya aikin aboye amma dai ala akalli ya bayyana aqida sa gurin wani idan an samu wani aiki na cikin musulunci an yi mata qiyya wasu daga cikin malamai suna gaba da shi amma ba wai musulmi imani ba aiki ne na cikin musulunci aka yi masa taqiyya misali yanzu a ce ka shiga gurin da ba yadda za a yi ka bayyana wani aiki naka na musulunci wanda ba na wajibi ba ai akwai yadda za ka je kai musulmi ne ba ka isa ka bayyana sallah ba ba ka isa ka bayyana sallah ba kuma in ka bar gurin musulmi sun cutu haka za ka je ka zauna kana ta yin ta a ɓoye ashe ba imanin kai ba rungurungun imanin kai taqiyya ba aikin cikin imanin kai ba taqiyya to musamman na kawo akwai guran da abubuwa da yawa da ba su bayyana ba hata shiga ta musulunci akwai inda za ka mata taqiyya ba za ka bayyana ta ba قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وأسماعيل وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له سيكون إيماني ده الله ده أبن ليس سبق زوا غريم ده أبن ليس سبق زوا النبي النبي موسى النبي عيسى ده النبي إبراهيم ده النبي إسماعيل ده النبي إسحاق ده النبي يعقوب ده كما يأيي يسوع da abin da aka ba Musa da Isa ma duk mun yi imani wannan fa duk al'umma annabi Muhammad ne suka tattare waye ne duka suka yi imani da su me aka ba annabi Musa a tawa duk mun yi imani da tawa me aka ba annabi Isa linzira duk mun yi tambi da linzira eh wa ma utiya nabiyuna min rabbihim da abin da aka bayar annabawa ba daga ubangijin su irin su suhu Ibrahim da suhu Hisu da sauran da zaman da aka ba sauran annabawa wanda ta zama daga wa su kutubu su mawuya gaba daya dan takiri da su zidi tauki ce la na farruku bai da hadin mehu da dai ba mana ba kowa a cikin wannan annabawa
Chama kuma ya ake miki rara ba adini ngana yi mahamudu ya zu. Kai imani da adini ngana yi Musa duka. Kai imani da adini ngana yi Isa duka. Kai imani da adini ngana yi Ibrahim duka. Meyesa adini ngana yi mahamudu kiki masa gira gira. Meyesa kiki buku rawa adini ngana yi mahamudu gira gira. Meyesa. Da rama ta me kace to kai addinin Annabi Musa da kai imani da wanda bangaren ne sai duka ne to addinin Annabi Isa kuma wanda dukkan ne duka ne imani da shi addinin Annabi Musa ce duka ne imani da shi to ya za ka mai da Annabi Muhammadu kuma ne duk ya fi su kamar da shi gida gida ashe ba kai kanka adalci ba Annabi Muhammadu ya ba Annabi Musa ya ba Annabi Isa ya ba Annabi Ibrahim kai ba dan shi ma ba ya ko su ba basi isa koran ba da Annabi Muhammadu ba amma kai yadda addinin su addini ne cikakke dungure dungulalle guda daya kai kai yadda ko da su ciki suna da raba amma a ran kai kai ka ce kai da dungulallen addini ne dan baka ce gidan wane ko gidan wane kai iman da Annabi addinin Annabi Musa ba amma an da gira gidanka da ya kamata ka hada kanshi ka dungule ka rufe kofa kada yayin ciki sai ka ce a ni wallahi nayi wata kuma sallahin ibi wata sallah to ya kuma kuma addinin a gidan ba kuka bar addinin ko ya dauka wani ya ga wani ya kudo ne arewa ko kowa ya ce sai ka ce rayuwar Quraysh haka fa zuwa musulunci ai tsara ne yahudi da sarai ba yahudi nasara suna cewa laysatil yahudu ala shay'in nasara ba suna cewa laysatil yahuda ko suna cewa laysatil nasara ala shay'in dukkan su kuma wahu biyatun lil kitab kowa yana karatu littafi amma da sarai ce ai yahuda ba ka zakan addini yahuda ma suka ce ai da sarai ba zakan addini kuma kowa an ba shi littafi yana karantawa kai kuma yanzu can sun kore da kowa ya kore ka kowa kore da kunsa kai kuma yanzu ka ce a dinna su cikakke ne na yadda to kai kuma naka ba sai a dawo gida gida ne gidan wani daban gidan wani daban gidan wani daban zai dawo gidan wani a ni ba da gidan wani ba na gidan wani da addinin musulunci ashe kai ba ruwan sani miki ba addinin wallahi haka da haka ne haka Qur'ani yayi ji asalin abinda Qur'ani ya fara karanta mana anan wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wasu ba su zama ba da misali mun ce kai idan ka ce addinin ka gida gida ne ka je maka ko kuma ka ce kai ba za ka maka ba arfarka a wata lahiyar za ka yi ɗawafinka a wata lahiyar za ka yi sa'ayinka a wata lahiyar za ka yi zibanka a wata lahiyar za ka yi ka gani in an karba saboda me ai an ce da wanda bai kai Annabi Muhammadu daraja ba an ce ya kira ga mutane wa binkin nazi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli zamir ya ti min kulli fadin amikin kowa da kowa Annabi Ibrahim isa da sako kuma kowa ya amsa duk wanda ya amsa yaje wanda ya amsa na shi bai maka addi ba Annabi Muhammadu ba amma addi a bai dai amsa kiran Allah yayye kuwar ga shayara ta zuwa ba wanda ya ce ni a nashi tuwe ran yana maka a nashi larabawa wanda ba zai ta ba a Saudiya ba nan nan yi a nashi Afrika ta maka fata nan nan ba wanda zai ce maka wannan duk wanda ya ce maka zai yi ma a wani gurin ba can ba sai a sa maka alama domin ni ce ne ga tun tare da sai an kai da warwa ni ba kokarwa sa haka muka fara in ka zai din kai da ka zai ko da kai ba dan kungiye ka bane limamu ko ba dan matafiye ka bane ko ba dan mazhabin ka bane baka zuwa ka ce ni sai na ga limamu dan wata faminta ce dan wata kungiya ce dan wani ayari ne dan wani guru ne dan wata jama'a ce haka zaka bi shi ko ka so ko baka so ba fari ne kai in ba fari bane baki ne ka ce fari kai ka ce baki zaka bi ko ko baki ne ka ce a kai in ba fari bane shi zaka bi nan da bai shekara biyu da baki kirin ne mai zabo da arfa baki kirin dulus ki zabo da arfa dillan ba kuma suka bi saboda gurin cibiya ɗaya sai addinin musulunci kawai zai duk duniya san ta ɗaya sai shekara biyu ko a shekara huɗu ko biyar kai afwan baki kirin ne haka ya zabo da arfa din duk ta sumanci da bangaren cikin na farfa ta haka suka bi shi
Te kai mun kallon baka ji cewa dan wata aqida ne sai ka gane ya dace da taka zaka bi shi. Wallahi ka laka da baki maka ba. In kuma kace laka tada abin da aka baka kila ba a ce maka dan tawayen addini a kashe ka ba kuma kowa ba abin da zai ji duniya wallahi. Ko da Amerika ta ce tana kare yakin wallahi ta kare surutu da sarakin banza da wofi in dai Saudiya ta kai ka ta kashe kur. A dole ka saka abin rashin kunya a ce ana kare yancin dan adam. A kama wani a cikin mutuncin sa ko ba da kai yan amma sai ta kashe ya kasu ba abin da za a yi wallahi daga bayin Allah ba wai a san kawai ke san mu hada kanmu mu da gina mu hada kanmu ma mu ba addini mu zauna lafiya ba ba kan yadda abokan mu a dawar musulunci suke ta tsaya suna ya gashi mu ko mu kara ya ga kayan mu da kanmu bayin Allah ba ba kuje da ya kamata shiga addini ne shiga wurin yanin sa ke saboda ya kamata addini Baba kuje da kike yi da zai shiga kasasan inyamare a gaishe da Kano State mana riga shiga ta irin takarawa ta tarewa ƙan kyarin su za a dinga yi da wulakanta da hantara sa baba kuje me yasa ya dan yi kama da ƴan musulunci saboda riga amma bayin Allah mun kuma muna kallon yadda ake cin zarafin mu musamman a kudancin kasar nan musamman a kasashen Arlandan musamman a wasu gurare da ba ana cin mutuncin mu ana wulakanta mu ana yaga mu to da Allah akwai shekarun baya can ko ya tambayi kansa da Allah akwai shekarun baya can ina jin in zan iya tunawa wajen kusan 202 ko 203 wani abu akwai wata fitina ta faru a Kaduna aka yi fara tsakanin musulmai da arna idan musulmai suka fito da masu rike sarbi da masu tsaye da masu zaɗa ƙafa wando waye yake cewa kai ba nan ba kun yi kusan na fitabi waye yake faɗan wannan kafara ce ku tuwa mutum yan uwanmu mu je mu kare kanmu daga tugun arna faɗan yana ƙarewa kuma sai a koma kuma a koma gida gida bayan Allah wallahi ban taɓa jin wani ya kawo rahoton cewa ba za mu ƙungiya kaza faɗan nan ba Bara mu kungiya kaza fahimta kaza a kare kanmu ba kowa ya da ai duk musulmai ne har ma zama ake yi kai bayan Allah har ma ta kai yanzu wancan da ake mu kyara ma magana fada wannan jaman man abin da muka fada ya hada ba a ƙwarya dai ana sha ko baka so demokradiyya ka samu da dan wancan fahimtar da dan wancan kungiyar da dan wancan matafiyar kuma manyan malaman su sun hada kansu su fara tsaf sun hada kansu su fara tsaf ba ne lokaci wa walhanci da an ce hayya ala sala sai a ce to ah karaka Allah bismillah ta ustaz bismillah wanda Allah ya fashi ne da wani ya sallah su ma labai ba wallahi ta kake bayin Allah ka sai gidan gwamnati ka sai sai kawo wa ofisoyin bangare kaza da ofisoyin bang a fuska kaza a gani za ta yiwu ba za ta yiwu ba amma mu dawo ni da wanda komai kai da baka da komai mai tabbata da kai akan abin da kai ya komo ba muna tarjima da kai akan abin da ni din nan baya din dan dan wura ba wannan abu kai baka din dan wura ba wannan abu idan na ce zan yi abu na ka banna da abu na in yi mana dan me zaka ce bazan ba in ka ce bazaka ba in kyare ka mana sai na sai zaka yi dole annabi hayya ba duniya shi da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam haka izo ida awa ya tafi a dangin sa ba su musulunta ba a ƴan uwansa da zini ba su musulunta ba a ƴan garin su musulunta ba a masoyan sa da suke rajin suna son ta wallahi su musulunta ba to ya zaka yi su dan Allah bawon Allah ta bai annabi mu amara da su yayi kasuwanci da su yayi harka hudda da su yayi hake kungiyoyi da su yayi mu'amala da su ya ja su a jinka ya nuna musu musulunci wasu ba su karba wasu sun karba kuma ka yi tibir su tare ka bayin Allah akwai bukatu ta musamman ya zama to a ce gaskiyar magana ko da mutum ya yake fahimta a cikin rayuwarsa ya ba haɗin kai muhimmanci kwarai da gaske akwai hikima a cikin haɗin kai akwai hikimomi masu yawa a wurin haɗin kai kwarai da gaske wannan addinin mu ne tafiyar da yadda annabi ya koyar da mu sai an haɗa kai addinin mu ne tafiyar da ake so sai an haɗa kai idan ba haɗa kai ba kowa ya dabata sai kare to shi kenan sai Allah ya ba kowa da dabararsa da kafirai sun zo duka ɗaya za su buge musulmai saboda an rabu suke
wallahi haka alai amma idan ka haka kuwa sai ya zama tokin tsiya daya madaura daya wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wannan riko da addinin Allah gaba daya to sai da Allah ya ce wala tafarraqu kada ku zama ta kurin raba wannan raba idan ta kawo ku fashil idan ta kawo ku karyewa idan ta kawo ku lalacewa ita ce ma ta kawo ku cizan yada da bare ku amfani bayan tashin kiyama na faɗa a baya in ka zewa Allah kana sakalakin mu bile guda daya mumini ne kake kinsa guda daya shike nan Allah ba ruwan sa sallaka mumini da Allah yake ciki kace ka za ka sansa Allah ba ruwan sa sallaka ba ruwan sa adabinka ba ruwan sa kiyamul lailinka ba ruwan sa karatunka ba ruwan sa mu'amalarka ba ruwan sa komai naka tunda ka je masa da musulmi guda daya baka so daga Allah ya sheda mun fada Allah ya sheda mun fada malaiku sun sheda mun fada a dare cikin mutanen kirki sun sheda mun fada Allah bare tuhume ba kan rashin fadan wannan maran tashin alkiyama ba maka sai ya fada kai sanan da Allah lafiya da Allah Allah bare sako da rahmata ba sai ya fada kai Allah ne bare sako da tsaron sa ba sai ya fada kai Allah bare da tsaron arzikin sa ba sai ya fada kai wannan hadin kai shi Allah yake sa وَاسْتَغْفِرْ لِلَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ